Assalamu alaikum. Hello everyone. Kamar yadda kuka sani na saka challenge a page ina na waƙan mama na tindim. So challenge din ba nawa bane, don mutane da suna tunanin nawa ne amma na mama na ne. So ta yi insisting akan cewa tana so ta bawa first, second and third position kuɗi, and first position din za ta bashi 50,000, while the second one za a bashi 20,000 and na ukun za a bashi 10,000. So ka kuma ta ku yi tagging ina a videos ɗinku. Idan kuka yi tagging ina zan gani and zan nuna mata. And challenge will take only 3 days. Yau Friday, Saturday, Sunday, Monday. An gama. That's the end. So da Allah duk wanda zai yi tagging ina, and bari dan ba ku sata ansa kaɗan. Her favorite color is blue. As you can see, my room is blue too. So idan kuna so at least to impress her, wear something blue, or make sure your background or something like that akwai blue, just to impress her or something, because it's not mine. In ni I will set pink ko wani abu ko haka. So I'm wishing you all the best, and for those of you da kuka yi tagging ina, I can't post all a page ina. Thank you so much, I really appreciate. Wanda za su yanzu kuma na wishin ɗanku. Dan tekun mali ya tega makiyan kikin zartai randa. Babba yar babba Maryam ki rushe mai gaba, kin fi su ba yin zamba. Kin bude taro Maryam ke karfe taro. Babba dan kogi da na yan uba za su ji tsoro. Mai hannun kyauta Maryam tinjin ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yar uwata, naga kin sanya gasa ko mu ce challenge a turance na wata waka, har ma kin ba mu wanda suka ci wannan gasa kuɗi kamar yadda kika yi alƙawari. Nace wallahi muna da marasa lafiya a asibitoci. Yanzu misali in kika je asibitin Murtala emergency ward din nan, zaki je zaki tarar da patient an kawo shi akan babu gloves, hand gloves, wannan wanda likita zai sa a hannunsa, akan wannan sai kiga patient ya rasu. Wani zaki ga gashi nan a kwance yana bukatan a sa masa ruwa na naira 1,000 amma babu. So sai nake ganin kaman in kika yi focusing attention ɗinki akan taimakawa addinin musulunci da musulmi, zai fi kawo miki lada, kuma sannan Allah zai sanya albarka a cikin dukiyarki. Ba wai muga kina supporting mutane masu badala suna fasikanci ko kuma suna zuwa suna karkada jiki akan social media, wanda mun san manzon Allah ma ya ce ka tsine musu domin tsinannu ne. Kina taimaka ma tsinannu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tsine ma, Allah ya la'ance su. Akwai project muna nan muna yin sa insha Allah. Sheikh Abdullah Gadan Kai shine jagora a project din nan, Allah ya yarda. Za a gina wato sentoci inda za a dinga yi wa mata awo, so that maza su daina ganin private part din mata a lokacin da suka je gurin awo. Project ne da ake neman tallafi don a gina irin waɗannan guraren a jihohi a arewacin Najeriya da kuma sassan ma na Najeriya. I think irin wannan project din su ya kamata ki dinga funding, ganin cewa kina da kuɗi wanda babu abin da zaki da su. Sannan ni ma ina son zan bude challenge, and I want to challenge you ke in particular da kuma kawayenki da cronies dinki, that dan Allah mu ga kuna competing gurin zuwa asibitoci da gidajen marayu, kuna donating 50,000, 100,000 dan a taimaki yara, dan a taimaki al'umma, kuma dan a taimaki musulmi. I think wannan zai fi kawo wa al'umma ci gaba. Abin da yasa nace kuma na kira shi challenge saboda idan kun je kun yi za ku saka akan social media mutane su gani, therefore su ma za su je su kwatanta abin alkhairi. So yanzu za mu baki lokaci, za mu gani ko za ki iya yin hakan kamar yadda kika sanya challenge akan waka. So za mu gani ko za ki iya sanya challenge da zai kawo ci gaba a cikin addinin musulunci. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.